yan uwa zan nan bahawo zan faɗakar da mu akan wani zikiri mai matuƙar muhimmanci wanda idan har mutum yana wannan zikirin zai samu falala kamar guda 4. shine zikirin da duk lokacin hadisi ne ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka yi sallar asuba kafin wayewar gari ana so mutum ya dinga karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan har mutum yana karanta wannan zikirin Allah zai kare shi daga abubuwa kamar haka. Na farko Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. Na biyu Allah madaukakin sarki zai kankare masa kurakurai guda 100. Na uku Allah madaukakin sarki zai wato ainihin zai rubuta masa hasana guda 100. Na uku kenan. Sannan kuma na uku Allah madaukakin sarki zai kare shi daga sharrin shaytanin wannan wuri. Bari mu maimaita. Na farko Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. Na biyu Allah madaukakin sarki zai rubuta masa hasana guda 100. Allah madaukakin sarki zai tabbatar masa da kankare wato ainihin kurakurai guda 100. Sannan na hudu Allah madaukakin sarki zai kare shi daga sharrin shaytan na wannan wuri. Haka idan mutum ya lazumci wannan zikiri dukkan bayan sallar asuba ya daga su 100 to Allah zai tabbatar masa da wayannan abubuwan guda uku. Sannan kuma akwai zikirin subhanallah walhamdulillah a wuni dukkan wanda ya yi su 100 to Allah madaukakin sarki zai kankare masa kurakuransa ko da sun kasance yawan kumfar da haka Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin wayanda suke masu zikiri masu kula da ambatan Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi